da mutanen mu sun san irin alkhairin da ake samu a cikin web3 da kuma irin kuɗin da ake samu a cikin web3 kuma kan suna da wayar hannu da za su zauna ba ko sisi ba. Sai dai kash akwai karancin wayarwa da mutanen namu kai. Mu cire kyashi, hassada da bakin ciki. Ku zo mu samu na kashewa. Idan ma har Allah ya albarkaci abin, sai kaga mutum cikin kankanin shekaru ya siyi mota na alfarma har da gida. A cikin web3 akwai alkhairi da yawa. Ta yiwu baka samu damar yin mining din Notcoin, Hamster da kuma Doct ba saboda baka same shi akan lokaci ba. To yau na kawo maka cycle akan lokaci. Wannan cycle din ana saka ran zai fi wa'annan wanda na irgo din ma ba da kuɗi sosai da sosai saboda ana cewa cycle mai ruwan dala. So idan baka yi registration ba, ka duba bio ɗina a TikTok kake kallon wannan bidiyo. Idan kuma a Facebook ne ko kuma YouTube, ka duba description na wannan bidiyo din ko kuma comment section zaka samu link din. Ka hanzarta ka je kai tun kafin yan baiwa su masa rubdugu. Bature yana cewa first come first serve. So ni ne na kuje Adam. Dan ka ji daɗin wannan bidiyo din, kai share kar ka zama mai son kai, sannan kuma kai following don samun update da gaggawa, sannan kuma ka danna like a wannan bidiyo din. Na bar ku lafiya. Nagode.